Sunana Magaji Alhassan, nan kuma wakili ne a fadar sarkin Makera. Masu aikin nan ba a ba su wani abu, kuma abubuwan da ake ba su sai waɗanda suka zo suka binne gawansu, sannan za a ɗauki takarda ko hula. Sannan aka ɗauki hular nan a zo ana neman taimako, kuma taimakon nan bai wuce na ranar abin da za su yi amfani da shi, wanda wannan aiki ne na jama'a. Mutanen da suke mai jama'a aikin shafi ya kamata a rinka duba su, a san hakkinsu. Kamar asibiti ne, haka makabarta. To waɗanda suke yin wannan abubuwa ya kamata a dube su, a ga input ɗinsu, a sa musu albashi, a sa su cikin payroll. Sannan kuma local government ta providing amenities, kayan aiki, a zo a rubuta inventory, a kawo, a kuma intag a ɗauka cewar ga lokaci kaza an kawo kayan aiki, a samu wakili a bashi. Sannan kuma a rubuta, aka rubuta wannan kayan zai ji tsoron, ma'aikatan za su ji tsoron salwantar da wannan kayan. Me jan hankalin ga sauran jama'a ba wai hukuma kawai ba? To muna da mutane da yawa da Allah ya sa sun fi karfin abin da za su yi, amma abin kunya ne a ce babu diga, babu shebur, ba akwai ba da slabs zai kawo wani bawan Allah mai taimakon al'umma yana kawo slabs. To slab din ya kare, zuga wanda muka kawo sai da aka gaya mana aka ce babu itace, dole muka yi provision na itace. So ya kamata masu kuɗi su tuna cewa lallai nan ne makomar mu, kuma ya kamata su taking note.